lokaci. Beat Empire. Kin amince min yarinya da ke zana yoni soyayya. Soyayya. Kin amince min yarinya da ke zana yoni soyayya. Soyayya. Muradi na raina soyayya, kidan bani dama in furta kalamai na ƙauna soyayya, da ke ne su dace ba ƙarya. Ko da za a yi duba soyayya, ina so a dubo shafinki. Idan har a dubo shafinki, su ma za su gano ma da ke ne.